Fulani, me ya haɗa ki da mai laya? Wallahi ba abin da ya haɗa mu da mai laya. To me yasa kika fito TikTok kina yin kuka, kina yin bidiyo, kina yin maganganu kala-kala daban-daban? Just content ne. Content, wayannan maganganu, content ba zai sa mutum ya zo yayi ba. Saboda content ɗinki ki an riga an saba ganin da kike content ɗinki, kuma an zo an wayi gari kuma an ga kina yin content, kina yin kuka kuma like irin dai abun ya dame ki. Wanda abun nan duk wanda zai kalla, ko da a ce mutum makiyinki ne, idan ya kalla abun sai ya ji abun yana taɓa mai rai. To abun ni ma da na gani ya taɓa min rai gaskiya. Shi yasa na ce sai na zo na neme ki na tambaye ki me ne yake faruwa ne tsakaninki, a'a me laye ne yau da reki ko kuma wani abu ne ya faru ne tsakaninki da wani can ko kuma ya ne. Mu dai ba mahaukata bane, mu riga mun san cewa a duk duniya baki da saurayin da ya wuce mai laye, tunda shi kadai ne kika nuna cewa wannan a matsayin saurayinki, kuma baki nuna mana ba ku nuna mana cewa content bane kuke yi. Mu ba mahaukata bane da mu da yan comment section balle ku rena mana wai ku ce wai content ne kuke yi. Kawai yanzu ki faɗa mun cewa yaudaren ke ne ko kuma menene? Wallahi mai laya bai yaudare ni ba. To me yasa kika je kina wannan maganganu? Kawai just na yi maganganu na ne, ni mai laya ba shi kaɗai ne saurayina ba. Shi ma ya sani. Ina da saurayi just ko kwanaki ma na sa shi a DP na sa shi a account na. Okay, amma yanzu kina nufin dai kawai abin maganan kawai a bakka za cikin gashinta? Wallahi a bakka za kawai cikin gashinta. Idan Allah ki rufa mana asiri, ki daina tayar mana da hankali. Wayannan bidiyon da kike na kukan nan ki daina yin shi, saboda gaskiya da naga bidiyon wallahi ya taba mun rai Allah. To in ba kwa so in yi bidiyon kuka ya ku gyara wasan ku. A lissafin ku ya ku gyara yanayin lissafin ku, in kun ki kuma content din kuka yanzu na fara. Kuma yanzu suka samu aikin yi. Mu gyara wasan mu ko kuma me laya gyara wasan? A'a ni ban ce me laya ba. Cewa kawai tubers ne ku gyara wasan ku. Tubers ku gyara wasan ku? Mana. Tubers ku gyara wasan ku. Fara uba. To gaskiya bari in baki haka yan comment section. Dan Allah da Annabi ba. Kun ji maganar ta faɗa, in gaskiya ne ba? Ku samu ku rubuta mun gaskiya ne, in kuma ƙarya ne kuma ku rubuta mun ƙarya ne. Ai